Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan uwa barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan channel na Pass Network. Kamar yadda kuka sani muna kawo muku abubuwa da shafi line technology, to a yau mun zo muku da wata kafa da zamu nuna muku yadda ake kirkiran website a cikin sauki. To kafin mu shiga yadda ake kirkiran website, zamu muku bayani akwai wasu abubuwa muhimmai da ya kamata a ce kowa ya sani kafin ya shiga harkan kirkiran website. To abubuwan ga su kamar haka: ya kamata ka san cewa waye ake kira da developer, sannan kuma waye ne ake kira shi da admin. To developer dai shine wanda zai kirkiri wannan coding watan programming language, sannan ya tsara su ya gina website da shi, to shine ake cewa developer. Sannan akwai admin kuma bayan developer ya gina website, misali ya gina katuwar website babba, to shi admin zai iya zama mutum wanda yake managing, ya dora abu ya sauke, ya yi sharing, ya yi abu nan, ya zama shi ma dai admin ne na cikin wannan platform din da shi wancan website din da shi wancan developer yake na. To wannan shine a takaice akan waɗannan mutane guda biyu, to za mu yi bayani. Sannan hanyoyin da ake gina website ya rabu kashi 1, kashi 2 har kashi 3. To na farko shine muke ce mishi coding. To na coding, menene ake nufi da shi coding? Shi coding wata hanya ce wadda developer yake hada programming language sannan ya gina website din shi ta hanyar wasu abubuwa kwaya 1, 2 zuwa 3. To abubuwan su ne kamar haka: zai iya gina website shi developer, zai iya gina website ta hanyar HTML, that is hypertext markup language, to zai iya gina website ta wannan hanyar, that is HTML. Sannan kuma zai iya yin amfani da cascading styling sheet, shi kuma yayi abubuwa na cikin website din. Sannan kuma zai yi amfani da JavaScript. Duka wannan wasu nau'o'in wasu abubuwa ne na wannan na programming language, sune su HTML, CSS, JavaScript, sannan Ruby da abubuwa su Python, duka dai ga sunan kamar haka. To shi developer zai amfani da shi wajen gina website. To shine hanya na farko da ake gina website. Na abu na biyu kuma shine ake cewa CMS, that is content management system. Shi kuma shi developer bayan ya gina website, zaka iya amfani da website din da ya gina kai ma ka gina naka ta jikin wannan website din shi. Shi kuma is totally free. Shine hanyar da yanzu yawanci ake gina website ta wannan hanyar ta content management system. To shine kaman su ire-iren su ne kaman su WordPress, su Joomla, su Blogger, sannan su Drupal. Duka waɗannan su ne nau'in su waɗannan content management system. Sannan abu na uku kuma shine ake cewa AWB, that is automatic website builder. Shine zaka yi amfani wajen gina website ta hanyar AI, web developer, web generation. Shine zaka yi amfani da artificial intelligence ya gina maka website komai duka gaba daya. Shi ma wannan nau'in da shi robot zai gina maka website, shi ma ɗaya daga cikin content management system ne. Sannan sai dai shi ma da bambanci shi da content management system. Shi content management system zaka iya, misali kai ne zaka yi control komai, kai designing yanda kake so, amma na wancan robot din shi zai ma designing, kawai zaka faɗa mar irin wanda kake so ne, shi kuma sai maka designing. To shine bambancin sa a takaice. To idan wannan shine farkon shigowa ka wannan channel din Pass Network, to ka danna mana subscribing. Idan kuma kai subscribing, to muna buƙatar comment, sannan muna buƙatar liking da sharing. To wannan shine a takaice abin da ya shafi website creation, yadda zaka kirkiri website. To wannan shine a takaice. Sannan kuma idan kuka biyo mu a gaba, za mu nuna muku yadda za ka bi ɗaya bayan ɗaya ka gina website. Kowanne yana da muhimmanci ka sani, to ku kasance da mu a wannan channel din. Mun gode.